A wani ƙauye an yi wani attajirin mai kuɗi. Attajirin nan ya kasance yana da wani ɗa ƙwara ɗaya mai suna Talle. Shi dai Talle ya kasance malalaci, baya aikin komai, ya kasance sai dai ya ci ya sha ya fita da abokanansa. Wannan ɗabi'a tasa tana ba wa attajirin nan haushi. Wata rana wannan attajiri ya samu Talle ya ce da shi, Ya kai ɗana, ina da wata tambaya da nake so ne maka. A kullum idan na zo na ce ka zo mu je gona ko kasuwa, sai ka ce baka da lokaci. Wane irin lokaci ke baka da shi? Baba kenan, ina so na ci lokacina, ba yanzu nake so na fara zuwa gona ba ko kuma kasuwa. Talle, yanzu fa ka ga baka iya noma ba, ballantana ka je kasuwa, so nake ka fara bina muna fita tare, domin ka ga duk yadda abubuwan suke, amma ka ƙi. Baba, ai duk waɗannan ba su da wahala, zama ɗaya ana iya koyar su. Talle kenan, wato ba za ka gane abin da kake aikatawa kuskure ba ne, sai ranar da aka waye gari bana kusa da kai. waɗannan maganganu da attajiri ya yi wa Talle ba su sa shi ya gane gaskiya ba, sai ma ya ci gaba da yadda yake rayuwa kamar yadda ya saba. Ana nan wata rana rashin lafiya mai tsanani ta kama wannan attajiri, ya zamana bai iya komai sai an yi masa, kuma gashi Talle bai cika zama a gida ba. Wata rana attajiri ya zaunar da Talle yake ce masa, Ɗana, ka gani yanzu ina ji lokaci na yayi, ba lalle ba ne na miƙe daga wannan rashin lafiya tawa da nake. A'a baba, ba haka ba ne, za ka samu lafiya. So nake ka kula da kanka, ka zama mai neman na kanka, kada ka saki ka wa abokanan banza, ka zama mutumin kirki wanda jama'a za su ringa yabo ko da bayan ranka ne. Insha Allah, zan yi yadda ka ce baba. a kwana a tashi Allah ya yi ma attajirin nan rasuwa. Aka yi zaman makoki aka yi komai. Talle ya mance da wasiyar da mahaifinsa ya yi masa, ya ci gaba da rayuwarsa kamar koyaushe. Baya zuwa kasuwa balle gona. Talle ya ci gaba da cin kuɗin da mahaifinsa ya bari. Talle ya biya wa abokansa suka dinga shagali da kuɗaɗen da mahaifinsa ya bari. A kullum sai sun haɗa shagali babu ranar banza. Da kuɗin da ke hannun Talle suka ƙare, sai ya fara saida ƙadarorin da mahaifinsa ya bari. Bai bar komai ba sai da ya saida, sannan ya ci gaba da biya wa abokanansa buƙatunsu. A kwana a tashi kuɗaɗen Talle suka ƙare. Talle ya yi mamakin ta yaya aka shi da ke da manya-manyan kuɗaɗe, amma yau ya tashi ko kuɗin abincin da zai saya ya ci bai da su. Talle ya tafi wurin babban abokinsa, amma aka ce mashi ya tafi birni. Talle ya nufi wurin ɗayan abokin nasa, amma sai ya ce mashi shi bai san yadda zai yi da shi ba. Talle ya san cewa yana da su, ba shi kawai ke ba zai yi ba. Talle ya dawo ya zauna yana ta tunani yana cewa, Yanzu, ka ga da na bi maganganun da mahaifina ya yi mani, da ban shiga wannan halin ba. Na samu kuɗi, na samu dama, amma duka na yi wasa da su. Kash, kai cuna, na yi kuskure, na bi wa abokanan banza, gashi yanzu duk sun gudu sun bar ni. Darasin wannan labari: mu zama masu yawan bin umarnin iyayenmu, sannan mu zama masu mu'amala da abokanan kirki a kodayaushe. Kada mu zama kamar Talle wanda baya bin umarnin iyayensa sannan yana mu'amala da abokanan banza, kuma gashi abokanan sun ci amanarsa sun gudu sun bar shi cikin wahala.